a ce malam mijina ne ko da yaushe ina kokarin faranta masa, har mahaifiyarsa ma ta shaida hakan, amma duk lokacin da na gan shi cikin damuwa na tambaye shi dalili to zai dawo kaina yi ta faɗa ko kuma ya faɗa magana mara daɗi. Dan Allah malam ka ja ma maza hankali masu irin a ja musu kunne masu irin wannan halin. Irin maza ne masu mara hankuri da bala ya same shi na sai shafe kowa. Kuma ba daidai ba ne. Ba wanda zai tosaya ma duniyan farko ma matanka ba. Ga wanda zai kwanta maka hankali faranta maka shi iyalinka. Shi sa lokacin da aka je Hudaybiya manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabai sai aski. Sahabai suna gan cewa Kurishawa sun taka su da yawa. Sun taka jininsu, sun taka annabinsu. Abu ya dame su sallallahu alaihi wasallam sahabai. Shi manzana da ya shigo shawarci iyalinsa. Shi suka ce manzana ka rabu da su kai maka kafta kai aski. In ka aski za ka ta da su za su yi. Manzana yana aski ba wanda bai zai yi ba. Ba yadda za a yi a samu shawara mai kyau da kauna shi waje iyalin. Da idan kuna son gina kuna kaunan gina. Don ta zo tana tausaya maka tana so ga kuma ba za ka yi masa ka hau kanta. Ba daidai ba ne wannan. Allah ya kare mu. Allah saka alkhairi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.